A bidiyoyinmu da suka gabata, na yi muku bayanin cewar nau'ikan content ta fannin ƙirƙira su ne bidiyo, hoto, rubutu da audio. Har yanzu kuma akwai wasu nau'ikan na content amma ta fannin isar da saƙo. A yau zan gabatar muku da wasu guda 10 masu muhimmanci. Na ɗaya, storytelling, wato tsara wani labari wanda za ka yi amfani da shi wurin isar da saƙonka. Na biyu, comedy, ana amfani da comedy wurin isar da saƙonni amma ta hanyar barkwanci da ba da dariya. Na uku shine educational ko kuma tutorial, wato ilmantarwa, faɗakarwa ko kuma yi wa mutane bayani akan wani abu mataki-mataki. Na huɗu shine inspirational ko kuma motivational, wato isarwa da mutane saƙo ta hanyar motsa zuciyarsu ko kuma ta hanyar ba su ƙwarin gwiwa. Na biyar, news ko kuma informative, wato isar da saƙonni ta hanyar yaɗa labarai da waɗansu bayanai. Na shida shine interview ko kuma conversational, wato isar da saƙonni ta hanyar tattaunawa da mutane ko yin hira da su. Na bakwai shine review ko testimonials, wato yin sharhi akan waɗansu kayayyaki ko wasu mutane. Na gaba shine documentary, kowa ya san shi. Na ƙarshe shine question and answer, mutum zai iya ƙirƙirar content ta hanyar yi wa mutane tambayoyi kamar yadda wasu suke yi irin kamar daga kan titi haka kenan. Waɗannan guda 10 misalai ne kawai, kuma kowa zai iya zama ya nazari ya ga ta wace hanya zai iya isarwa da mutane saƙo a cikin content. Kowa da basirarsa, kowa da fasaharsa. Dan baka da fasahar ba mutane dariya ta comedy, ba lallai kuma ka rasa fasahar storytelling ba. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka tabbatar ka mana liking sannan ka mana sharing saboda mutane da dama su ga saƙon namu.